kan zo makarantar mu ta daura wurin da aka yi yara ƴaƴan talakawan jihar Kano da Fulani a je a koya musu sana'o'i ƙanana, sana'o'i na zamani irin dafa abinci na zamani ba hotel suna ana yi ga jami'o'i na ana yi ga kamfanoni na ana yi da tsari na ba da abinci shi ta zana ake shawa su biya da tsari na kula da shi ne ƙari da wurare da wuraren taro da sauran wanda wurare na zamani da gadinus da yin abubuwa na musamman da ya shafa abubuwan kuri da wasu tsari ba shi ne muka yi wurin wani ana kire ne wurare da yawa da wuri da yawa da na yara sun zo waɗanda muka koyar a nan wanda asalinsu ma ba ainihin wani sun koma jihohinsu sun zo suna aiki a hotel da manyan wurare wanda muka koyar. An ja wuce bambanci shi ne duk wani ƙarfe da wata waya da wani katako da roba duka gwamna shi su suka amfana sannan suka karfe mun suke amfani da su a kan abin da suke so sannan rabuwa suka ba yan nere wanda na tabbata ba a ba wani kamfan fasiya ko wani ɗan kishin ƙasa guda ɗaya a jihar Kano saboda mai kyau a gudu su wannan abin da shi amma an ka samu mutane jirgin da wannan musamman wanda su kare duka abin da aka yi wanda za a har yanzu ban samu abu ɗaya wanda gwamnan Kano na yau ɗin ko yin mutum gwamnati za a kama naira ɗaya a duka wannan aiki da ake gudanar Kano dukkaninsa amfanin zargawa ne gwamna da ya kai da za a yi a kudi ba za a yi amma na tabbata abubuwa za a yi wanda za su taimaka wa al'umma da jama'a harkar ilimi da sauran ci gaban jama'a abin da aka rushe a daula ba na rami ko kusa bane ba na wanda suka rushe a shawarci ba na rami ko kusa bane ba na abu bane ba wani kawai na jama'a ta wannan shi ne bambanci da wancan da muka yi aka rushe babu guda ɗaya da wannan gyara da ake yi babu wani abu da shiga aljihun ɗaukar wataƙila ba an yi makarantar da asibitoci da sauransu wanda za su je da yawa da ciki ba ma wanda suke kaunar wannan tafiya ta wani amma duk ba shi bane abin da ya sa ni na ba da goyon baya shi ne yau Allah ya sa mana da kai da lafiya kuma a siyasa a nan ne nan ma ta zama da wahala ta samu wani yaya a cikin harkar ɗaya wanda suka fi tsara kamar su suke rashin kunya muna nan da lafiya wanda za mu yi fara hakkin Kano da na 'yan Kano wasu tarkace marasa muna kanan kuma muna ba mun sani kuma mun faɗa abin da suke shi ne ci gaban da aka yi ta wannan da mutu da dauna ana gina sunci a sama amma ana kasa sirin da fifofi a ƙasa ana sa fitila na ce na ba ta wace na yi suke yi za a ta wata lokaci ta ɗauka a sa ita yi ita zuba na ji wasu wurare da yawa suna da su hayin sa yi ina son wannan mutane da su san yawon fasiya shi ne wani can gini ko ganci ko tudun gini zai hana a ce a yi maganinsu
kunyanmu ko tsoronmu sun tafi sun rushe gine-ginen da muka yi wa al'umma a wannan jihar da ni maga yadda zami a ce muna da kunyarsu wajen rushe kayan sata da suka zo suka sa a Kano kuma su kwashe a kayan al'ummar jihar. Babban dalili shi ne darasi. Yau muna yau, gobe ya ba ka yi sabon zai ba. Amma muna so mu sa musu ɗaukar wasiya foundation. Na farko mu shi ne kar wani tsinannen gwamna ya sake zuwa jihar Kano. Da ke kayan al'umma an baka so wa al'umma kaya ya kawo musu ba, to ka kyale su da rasu. Yes. In kuma ce yabo yi to ya sani magana sai ta lokaci ko shekara na wannan in dan wannan tafiya ta mutumin kwasiya ya samu to ko shakka babu sai dai ka rinka jin rubutun yara suna tura saboda haka wannan darasi da foundation muna addu'a Allah ya sa ya karɓi burinmu shi ne wannan tafiya ce nisa da kwasiya amma in wani abu ya zo kowa ya yi zo in iblis ne zai zo ya san akwai waɗansu mutane wasu ya jihar Kano ran da duk suka samu dama kokarin su ba ta sha ƙarya a jihar kuma ya san mutum kowa ya sha kyau ba ma maganin zaɓen da ka ajiye shi ba gwamnati ta zo gwamnati ta rika gwamnati ta ƙananan hukumomi ɗan kwangila kwalotai da sauran gaba ɗaya wanda tafiya matasan nan namu da ya kishin ƙasa sun ɗauki tarkace makiya sun dankara su a cikin fata kowa ya dankata kuma ba ka ga wannan ba wataƙila gidanka cikin wajen karo yake har yadda al'umma suka fito ranar 29 da wata waɗansu ba sun ce ba mutane ba ne saboda yawan al'umma wanda da yake batan jihar Kano ba ta kwankwaso ko kwankwasiya ba ne wannan mutum muna tausaya masa domin kuskure ne ta yi kuma kwankwasiya ba wani zai wace ko yanzu na yara su wani family yara ƙanana haka suka tafi suka kai masu shekaru da yawa na tabbata akwai jami'ai da aka haifa ya kwankwasiya kuma jami'ai da aka haifa yau ba mamaki tamanin ko 70 ko 100 ma ko da aka kasa kwankwasiya tana da shekara 100 ba wani ma yana da hanyar zuwa da duniya ba na da wani domin da a cikin gudan